Me haka? Wannan babbar mesa haka? YouTube. Ta yaya za ka ɗauki wannan babbar mesa ka susa min a hanci? To ai guba kika sha. Ta haka ya kamata a miki jinya. Kwanta. Kai! Me kake kokarin yi ne? Kai likitan gaske ne kam ko na bogi? Zan gaya miki me na gaskiya kuma me na bogi. Yalla mai ya ta ɗaya tiro kenan daga magana aure shine ta sha guba. Yayin da kika sha guba baki hanyar cinki. Ina ke ina kore kuda daga kan hancinki. Ku kai ta ɗakin ujila. Tun a can na ga wasan kwaikwayonki. Wato yana ta matsawa ne akan batun aure shine kawai na sha guba ƙarya a bina. Shine kawai. Ke aure ne ba kya so ko kuma kina da wani saurayi ne? Me kake so yanzu? A matsayin shi na uba ba haƙƙi ne akan shi miki aure ba? Iyaye fa suna mana sadaukarwa sosai. Mu ne ko kaɗan ba za mu iya yi musu ba? To wai kai likita ne ko dillalin aure? Wannan lamarin gidanmu ne. Bai shafe ka ba. Amma ai ki yaɗa lamarin gidan kowa ki a rediyo. Amma kuma da ya zo kanki a kashe ko? Kai, kar ka soma. Shi kenan daga uba ne san yarsa ya yi wa yarsa magana dangane da al'amari na aure. Shi kenan ta sha guba ta sheka. To a wannan zamanin sai dai bai magana da yara kan me. Tambayi yaro ma idan kai ina yaji shi kenan sai dai shi ɓaci. To sai dai mu ce me. Yalla bai me faru. Yarka ai ta tafi. Shi kenan ya ta dama duniya. Ta tafi gida nake nufi. Ayo ta je gida. Yalla bai kai na kwarai da yalla bai. Dama ana samun kyawawan likitoci haka.